ko da gaske ne wannan bayanan da muka samu kuwa? Akwai lokacin da Shatan ya aike shi Kaduna wajen Alhaji Halil Ahmed Getso, lokacin ana gabatar da shirin siyasa, sai ba shi takarda ya ce a je a kai. An yi wani shiri ne na rediyo, wani mutum ya fito ya maganganu, kasan Alhaji Umar Shata ya yi haka siyasa shi ma, to sai wani mutum ya zo a shirin rediyo din sai ya faɗi wasu maganganu waɗanda su a can funto sai suka ga ya cewa ya kamata a ba mutumin nan ansa. Don haka sai Shata ya turo Alhaji Shehu cewa kai Shehu kai zaka je ka ba mutumin nan an sa gidan rediyo, ga takarda a kai Halil Ahmed Getso ya baka dama. To da ya kawo takardar da sai kasance Alhaji Halil Ahmed Getso baya nan, to amma mataimakin sa nan, shi kuma Alhaji Shehu sai ga cewa tunda dai harka ce ta aiki ga kuma mataimakin yana zo ne, to me zai hana kawai ya tattauna da shi. Suka tattauna, to sai mataimakin Halilu wanda ni ba san kowa ba sai ya faɗa masa ya ce gaskiya mai ce ba, shi Alhaji mai gidaje yana bin Alhaji Muhammad Waziri ne wanda ya takarar shugaban kasa a karkashin wata jam'iyya. Sai da ta kai Alhaji Shehu shine jami'in yada labarai na kungiyar kamfen din neman shugaban kasa na Muhammad Waziri. A lokacin duk wasu da yana yawo a arewa maso yamma mun ca yawo da shi mu je nan dan ta hanyar shi ne ma na haɗu da mutane da yawa da Alhaji Masha ta yi waka, shine ya kai ni misali wurin sarkin Daura, shine ya kai ni wurin hakimin Bakori wato Makama Tukur ya gabata ni hannun hira da shi da sauransu. To ya yi siyasa kwarai da gaske a wannan lokaci. To hali yanzu ko Alhaji Shehu mai gidaje yana da rai kuwa? To Alhaji Shehu ya ma jima da rasuwa, domin ya rasu tun ranar Asabar 23 ga watan Disamba shekara ta 2000, ya rasu a Funtuwa sakamakon wani rashin lafiya da ya fama da shi. To da yake ya gaya min cewa an haife shi a cikin shekara ta 1949, kaga kenan ya rasu yana da shekara 51. Duk da haka dai kaga yana cikin matashin shi ya rasu, Allah ya masa rasuwa, to Allah ya rahamshe shi. To masu sauraro anan zamu daga aya a wannan fili namu na kundin mawaƙan Hausa. Sai mako mai zuwa idan Allah ya so za ku ji ci gaban shirin. Godiya ta musamman ga shi bakon namu da ke yi mana sharhin waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina, wato Malam Ibrahim Shebi, marubucin littafin Shata Ikon Allah, sai mai lura da shirin Habibu Tabari da ma Idris Hayya. Duk a madadin su ni ne naku Muhammad Sayaya da na shirya na gabatar. Nake muku ban kwana, huta lafiya. Ganga kai sama usancan kana nan kasa abinka almahadi baya kan hakan nan. Tuma da daga nan tashar rediyo Najeriya Pride FM Gusau aka saurari wato shirin kundin tarihin mawaƙan Hausa. Da fatan an ji daɗin sauraron wannan shirin, sai kuma wani mako kamar yadda aka ji da misalin karfe 12 na rana idan Allah ya kai mu za a ji mu da wani sabon shirin. Shirye-shiryen rediyon tarayyar Najeriya Pride FM Gusau ke ci gaba da saurari akan mita 103.5 kan zangon na FM. Mai sauraron mu assalamu alaikum, barkaku da sake haɗuwa da mu a cikin wato zangon shirye-shiryenmu na biyu na wannan rana ta Asabar. A gaida Muktar Muhammad Dan Sado wanda ya kasance tare da mai sauraronmu har zuwa wannan lokacin tun daga sanyin safiyar yau. Habibu Muhammad Bukur ne ke muku salama da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa karfe 5 na yammacin nan. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Da misalin karfe 12:30 muke fatan kama mai saurare wato shirin duniyar kimiyya tare da Mujtafa Salisu Sumaila, yayin da karfe 1:15 za a saurari maimaitin shirin Juma'atu babbar rana. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Soyana muryar kutina wata waka ce da yi mai take a kuma bakin magana, amma a cikin baitoci ga sa tsari zana gida domin
wuce gwanda da guna ni na san za a rina tilasta ai za a yi magana ku faɗa ku yi yoga ne ai dan malam shi ke da shina kai ka ji kolo rike allo to raba kanka da yan fati cire tsoro zama kwaro gun magana da fitar sauti ga shago fasa taro shi tafiya na sabalete mai tono shiga kogo jinnu suna tsotsar minti da karatu aka bauto kunji ana wahayin baiti kai alhamdu rabbana ya yarda in na faɗa ana ganewa sai an samu masu yabo dare kan a samu mai kushewa wasu ma cikin su mawakan mu baitukan su ke sokewa har suna faɗin ku ga yaran nan kullum yana ta zagewa yaushe ma ya fara ne ka ji har tambayar suke amsawa bara in faɗa maka to ka ji Allah a raduna ya jibawa tun muna ƙananan yara a maganar mu ma ba ta fitowa 2002 in faɗa muku na san wasu kusa ya tinowa su tudu yan ma fa guda ɗaya ne duka a can ake tarewa arsa'ad yake ɗaukan mu je wakar muke amsawa masu wakar ba su da dama a lokacin in za ku tunawa daga shi darakta sai habu kasa ai yana rerawa sannan kuma Allah ya kansa sunusi tun kira wana rerawa inda Nasiru Bille amma zogar Sa'adu sun kabewa sannan Buhari zabgai shi ma na ganshi na ya tunawa shekara 16 ne yanzu wasu ku kila sa ya tunawa wasu ko sace kariya ne Allah a radu na rantsewa kai mai muso ya zo da doso jaka na baituka na kwaso jama'a yau na waso so dan sun ji duk abin da suke so dan Musa sun kace dan baiwa wallahi ba a yi mun arwa waka idan ina rerawa kai na bugu yake yi sawa da na yi baituka na sun ji wadansu na kadawar hande sai su fara zare idanu kamar sun ga rundunar sojoji wallahi ba a yi mun kore ni bakin da bai sha tauri daga ta na ce bar sauri to haka shike a gaida wato dan Musa mai bakin magana to wannan kuma haka shike ta wannan shika agogonmu karfe 12:30 lokaci ne da za a saurari shirin duniyar kimiyya tare da Murtafa Salisu Sumaila. Duniyar kimiyya. Mai sauraro a wannan makon muna ɗauke da bayanai akan tsarin fasaha gina wurin da mutum zai zauna ko kuma wurin da za a iya aji abin ajiya kamar su